yi mamaki sosai bayan ta buɗo ɗakinsa. Abin da ta gani ba ta taɓa tunanin tunda take hakan zai faru ba. Yadda Maryam tana hango ta fashe da kuka. Labarin ya fara a lokacin da Fatima da Sadiq suka haɗu a wani gagarumin biki. Bayan an zuba wa kowa abinci yana ci, Sadiq ya ji daɗin abincin nan. Ya yanke hukuncin sai ya haɗu da wadda ta dafa abincin ya mata kyauta saboda daɗin abincinta da ya ji. Bayan ya taso ya je wajenta yake faɗa mata ya ji daɗin abincinta sosai, ya ƙara mata da cewa mijinta ya yi sa'ar mata. Take Fatima ta mai murmushi, take ta ce ya haƙuri yallaɓai, ba ni da aure. Bayan sun gama maganan, Fatima ta ɗauki katinta na kasuwanci ta bashi, ta ce masa ga katina ko da za ka yi taro. Da fara sun zama abokai, inda tafiya ta yi tafiya, abotarsu ta koma soyayya, har ta kai ga sun yi aure. Sadiq babban ma'aikaci ne a banki, shine mai kula da harkar shige da fice na harkar kasuwanci a bankin. Bayan sun yi aure, sun kasance suna rayuwar nishaɗi ba abin da yake damun su. Ba da jimawa ba Fatima ta samu juna biyu. Bayan wata 9 kuma ta haifi kyakkyawar yarta. Haka ne yasa suka ƙara shiga cikin wani sabon farin cikin. Ba tare da sanin wani mummunan abu yana gab da faruwa ba. Suka sa wa yarinyar suna Maryam. Sadiq yana da wani ƙani mai suna Jibril, shi ma a zaune yake a cikin gidan da suke. A lokacin gab da Sadiq zai aure Fatima, Jibril a lokacin yana ƙoƙarin rubuta jarabawar JAMB don shiga university. Da farko Fatima ta so a mayar da Jibril can gidansu, daga baya kuma ta yanke hukuncin in ta yaka za su ɗauke ta mara mutunci. Aka ta haƙura ta bar magana, aka ta yi ƙoƙari ta jawo Jibril a jiki, saboda ya kasance yana taimaka mata sosai a gida. Bayan wata 3 da haihuwar yarsu, an yi wa Sadiq transfer daga jihar su zuwa wata jihar. Ya bar Fatima a can gidan ya komo shi kadai. Yakan samu yana ziyartar su so 1 ko so 2 a wata. Ganin ba kowa a gidan da zai taimaka mata, kuma gashi tana buƙatar taimako, nan ne inda Jibril yake ɗaukan ta yana rainanta. Ita ko Fatima tunda ta haifi yarta ta tsayar da karɓar harkar girke-girken. Ana zaune aka kira ta a waya, za ta je ta yi wani girki a gidan gwamnati. Fatima ta amsa za ta yi. A kashe gari ta shirya ta tafi da yarta. A cikin yaran da suke taya ta aiki, ta samu ɗaya daga ciki ta ba su riƙon yar, ita kuma ta mai da hankali akan aikinta. Yarta Maryam ta yi kuka sosai, amma Fatima ta mai da hankali akan aikinta. Bayan ta dawo gida ne take faɗa wa Jibrin. Jibrin ya ce mata in babu damuwa ki barta a gida zan dinga rainanta tunda ta saba da ni. A nan ta tafi tunanin cewa zai fi kyautuwa ta barta a wajensa ganin ta saba da shi sosai. Nan ta ce mai ba matsala to, daman so ɗaya ne a sati za ta iya zama a wajenka. Ba tare da sanin cewa wannan hukuncin da ta yanke ba za ta yi da na saninsa. Tsakanin Jibrin da yarinyar nan da farko komai ya fara tafiya daidai. Idan tana kuka yakan yi mata waƙa, ya yi mata rawa domin ya ga ta yi bacci. Fatima ganin yadda Jibrin yake kulan mata da ya, yana yi mata daɗi sosai, tana kasancewa cikin farin ciki. Haka ta bawa Jibrin amana ba tare da ta sa kokonto a ranta ba ko kaɗan. Haka nan ta ci gaba da barin yarta a duk lokacin da za ta je wani taron biki. A duk lokacin da ta dawo takan tarar da yarta tana bacci ko kuma tana wasa tare da Jibrin. Hakan ya sa wa Fatima farin ciki inda hankalinta ya kwanta. Haka Jibrin yake ci gaba da kula da ita, ko da a ce